Ina son sanin yan labai. Waye ka wannan sakon? Wallahi ne ban sani ba. Waye ka wannan sakon kana miki magana kin shiru? Wallahi ne ban sani ba. Ba Aliyu. Babu ruwanki. Babu ruwanki dole in gane koma wani munafiki ne wannan. Kowaye sai na ga karshen wannan koma wani munafiki ne wannan. That's out of my side. Yau babu wanda ya isa ya fita daga cikin ofisin nan face kun gaya mun waye kawo wannan sakon. Ina dai gaya muku. Waye raba gardama? Waye raba gardama? Waye raba gardama? Na riga ta cutu. Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shubu maji. Ka tiyar iska sai ka ce gidan malamai. Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki. Yanzu musi zaka iya kashe ni da hannayen nan naka? Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu. To barista da harka ta kudu ba shi da zarbashi. Shirin amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play. Tuba yakan samu mutum daga wuta zuwa aljanna. Ni na riga na sallama. Bisa alamu kokari yake ya buya. So dole ne mu sashi under tracking duk inda yake mu neme shi. Amma tun a office ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye. Wannan ce ta samu kaso mu keɓe da ke domin mu fahimci juna. Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ka ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba. Ni ma kun shigo ku kama ni? To gani? Ku kama ni? Me ƴata ta yi kuke son tafiya da ita? Muna bincike ne. Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba. Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare. Ya za a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a kanta ba san mai ta shiga. Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba? Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa. Wallahi inda hindi ta mana kuskure billahi la ilaha illa huwa sai na kashe ta. Babu wani kuskure magana kuma yanzu aka fara yin. Jama'a ku taimaka min dan Allah. Labarina,